nake shi ne lalle kun kawo mana littafi kun karanta muna kun faɗi duk abin da yake iya yiwuwa za ku yi amma a gani na an yi mantuwa abin da ya kamata a gaya ma 'yan ƙasa tsohon shugaban ƙasa a tattalin arzikin ƙasa ne da ya bari ina ake saboda musamman aiki ne za ku gobe ba shi. Na biyu muna son mu gane lalle a tafarkin tattalin arzikin ƙasa muna da uranium muna da petrol muna da zinariya wai muna son mu gane wannan abubuwa ai ƙasa ba su ganin su na ƙasar Nijar ne ko kuma akwai wanda ke handama da su bayan shi a tafarkin kasuwanci muna son mu gane wannan zinkin na Samira akwai na ƙasar Nijar wanda a ciki wanda ke kasuwanci da haka wannan mutane ko kuma zinariya ita ma akwai inda ake yi da ita wannan muna son mu gane a tafarkin kasuwanci sanin kowa ne 2016 zuwa 2017 an yi wata ta'ada a cikin sai ce a cikin region Nijar gaba daya wannan abu ne wanda aka yi na tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa ko kuma ya ƙasa saboda an kori mutane ga wajensu an kwashe musu kaya wadansu a kan wannan abu sun talauta wadansu sun bar gari wadansu a kan shi masu rabar iyalinsu kenan muna so mu gane wanda kenan da aka amshi a kori mutane wai in ku ɗauka lalle Nijar ma tana samun umarni meri tana samun amfani saboda ana biyan kudin tax da kasa gaba ɗaya kuma suna biyan facture na ruwa wannan waje da aka amsa nan kare mai so da misir muna so mu gane cewa gwamnati ya yi aiki da shi ko kuma an bar shi haka da kawai da ba a cikin tsari da ake da shi kowa ya sani wani bayan shi na da tambaya kuma an ɗau biskira ina tambaya bisa permis na